To alamomi da zaka gane cewa kana da ciwon siga gashi zan ambata maka guda 17 insha Allah tabaraka wa ta'ala. Alama ta farko shine zaka ringa yawan jin kishi wanda yake ya saba da na normal tunani na al'ada. So wannan alama ne na cewa kana da ciwon siga musamman idan ka kai shekara 40. Alama na biyu kuma shine yawan fita fitsari. Alama na uku shine koyaushe zaka ringa yawan jin gajiya da kuma rashin ƙarfi a jikinka. Alama na hudu shine dawwamamman jin yunwa. Alama na biyar shine rage ƙiba wanda yake na bazata, ka rasa menene musabbabiyar ragewan jikin naka. So alama ne na cewar ciwon siga, akwai yiwuwar cewa alaman ciwon siga ne yake bujiro maka. Sannan alama na shida shine idan ka ji ciwo zaka samu ciwon baya warkewa da wuri, shi ma wannan alama ne na ciwon wato siga. Sa'annan kuma mutum zai ringa yawan bayuwa ga zazzabi da abin da ya dangance su. Sannan kuma alama na 8 shine zaka samu ganin mutum yana disashewa, baya gani sosai yanda ya kamata. Alama na 9 shine, amma shi wa'innan alamomin da muka ambata a farko shine wanda ya fi bujiruwa ga mutane. Daga alama na 9 nan wanda zan ambata, so da yawa sai idan ciwon ya fara tsananta. To alama na 9 shine lalacewar gani, sannan mutum zai fara ganin ciwon daji a kafarsa ba gaira ba dalili, ka rasa daga ina ya samu ciwon daji a kafa. Alama na 11 shine rashin kuzari, wannan alama ne na cewa shi wannan ciwon sigan ya tsananta. Alama na 12 shine nau'ikan cututtukan fata wanda suke duk nau'in ciwon daji ne. Alama na 13 shine shi wannan ciwon yana ƙara sa hatsarin kamuwa da cututtukan zuciya, wato zai iya sa zuciyar mutum kawai ta buga, ko kuma ma ya bayu ga ciwon shanyewar kwiɓi, duka yana bayuwa ga wannan. Idan ciwon ya tsananta wacce tafi wannan, to sai a fara ganin alamomi kamar wato lalacewar koda, alama na 14 kenan. Sannan kuma lalacewar hanyoyin kai saƙon zuciya wato nerves. Sannan kuma za a makanci, alama na 16. Sannan kuma za a kai ga dole sai an fara yanke gaɓɓan, ba maganin da za a baka ya warkar da shi wannan ciwon naka. Menene yake kawo wannan ciwon na diabetes?